muna kira ga sauran al'umma wasu da su kula da wannan su daura su samu gasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umma group daban-daban masoya kokowa na kasashe daban, gaisuwa da fata alheri zuwa a gare ku masashe abokan taya. Na gode mata ala mai sama babban sarki, na gode mata. Al'umma ko da yaushe tambayoyin da kuka yi muna na harkar kokowa ta kofin halar bakwai marigayi, Allah ya ji kan marigayi, Allah ya sa kwanciya hutu ce. Ita ce muka ce muku dai ba mu san inda ake ba, to yau insha Allah Alhaji Ali dan Malam tsohon dan kokowa na Zandar president lalle yanzu ya tabo mu yace kokowa kar mutum shi sake a bashi labari. Rabban diridi za a fara shiga, lalle rabban diridi za a fara shiga kenan, same di a tashi da kokowa. Wannan shararren kofi da za a lakaɗa a babban birnin Niamey, na ce muku kar mutum shi sake a bashi labari. Lalle ran Juma'a za a fara shiga, baya da haka nan za ku ji labarin 'yan kokowa ko zuwa gobe ko banda gobe sun ka taɓo mu waɗanda an ka ɗauka. Sai gai da Hassan dan Barmu tun da shi ya bani kujerar jirgi ni zo maka ina a to gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku musamman Alhaji Iso Kodo da sauran mambobi. Da president da immigration ga Alhaji Ufana Musa da SJ na ƙasa Alhaji Iyo da mai ganin tugula, duka fata alheri zuwa gare ku mazaje. Kuma mun ce muku 'yan kokowa kar ku sake a baku labari fa, kar mutum shi sake ko bai a ɗauke shi bai ya zo ya cika ajiyu wannan kofi na marigayi halar bakwai. Baya da haka nan kuma a samu jiki toka kokowa ta takobi wata uku sun karye ba wani dan abu. Allah ya sa wannan kokowa da za a fara a shiga shi ma a fara same di, to Allah ya sa a yi lamu lafiya a ƙari lamu lafiya. Mun tabbatar da ciya da ƙasar Nijar kokowa ta yi muhimmanci, paske kokowa ga ko da yaushe sai an taɓo mu ana tambayar da za a fara ta. Kandan Allah shi gwada mana lo'adi inda za a yin ta babban birnin tawa Ili Hamidin mai dare Adar, tawa lele birnin Adar.